بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. وعليكم السلام. muna ƙara hamdala muna yaban mahalicinmu Allah tabaraka wa ta'ala, muna godiya a gare shi wanda shi halitta mu min al'adam ila al-wujud. Da can ba mu ba dalilin mu dukkan talikai zuwa ga samuwa, kuma Allah shine mai sifofin kamala wanda na ƙasa ba ta shafar Ubangijinmu Allah. Da ka halittar da ya mana gaba ɗaya ya halitta mu akan manufarsa, kuma ya bayyana mana manufar halitta mu. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. جماعة بركة منا قال وأن حمدنا مو الأمر مسلمي mun san dalilin zuwan mu duniya, mun san wanda ya halicce mu, mun san manufar halitta mu. Mahalicin kowa da komai shine Allah. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine mahalicin kowane abu, kuma dukkan talikai muna da gatan bawa Allah. وهو على كل شيء وكيل. Allah shine mai tsaro, shine wakili ga kowane abu. Muna yabanka Allah, muna godiya gare ka. Mun yi buri wanda in ba kai ba mai cika mana burin. Cikin gurace-gurace na alheri mun yi burin mu zo jihar Gombe don wa'azin addinin Allah, inna dina inda Allahi al-Islam, kuma garin masoyi baya nisa. Wannan masarauta ta Gombe dukkan ahadis sunna, dukkan musulmi, dukkan ɗan adam da sauran halittu, wallahi muna da buƙatar kyakkyawan jagoranci. Na farantawa mai martaba sarkin Gombe rai. Allah ya taimake ka, ya baka kyakkyawan hali, ba a wana banza, ka fito daga gidan daraja da albarka da alheri tare da tarbiyya ta musulunci. Allah ya taimake ka, Allah ya ƙarfafe ka, Allah ya ƙara ɗaga darajarka. Kuma Allah shine mai halitta ne da tintini. Allah ya sa mun san sarakunan Gombe, kuma ba rufa ido ne kawai nake san su haka suddan ba. Riƙe musulunci, yi wa talakawa adalci, wanda kuma ya riƙe mutane da gaskiya da kyau, to Allah yana ma albarka bayan sama ta yi kyau.
والذين آمنوا واتبعتهم والذين ذريتهم آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. jama'a mai tsayuwar mai daka mai tarbiyar ‘ya'yanmu da matanmu sarakuna ku yi ta ƙoƙari iyakan iyawarku wajen tarbiyyar talakawan malaman musulunci ku yi tsayuwar mai daka wajen tarbiyyar al'ummar musulunci. Al'umma ce da ta ji ta gani cewa Allah shi kaɗai ne abin bautawarmu da gaskiya. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu illallahu sai Allah mahaliccin kowa da kowa. Allah bai yarda ya marar bauta da jahilci ba a bauta Allah da gargajiyar da ta saba wa shari'ar musulunci. Ba a yi wa Allah bauta da ra'ayi ko da son rai sai da ilimi na shari'ar Allah. Allah ya zaɓi tsarkakakkun bayinsa, annabawa manzanni, ya yi musu wahayin yadda za mu kaɗaita shi da ibada a fagen rayuwa gaba ɗaya. Ya aiko annabawa manzanni lokaci bayan lokaci har ya kawo shugabansu gaba ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haɗe duniya gaba ɗaya, ya ce shi ne cikamakin annabawa shugaban manzanni don ya ɗora talikai ala siratin lahil mustaqim. Sabila da haka bayan mun shaida la ilaha illallah babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, to bautan nan fa Muhammadur Rasulullah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah wanda Allah ya yi wa wahayin Alqur'ani dan ya dora duniya akan tarbiyya ta tauhidi. Bautar Allah shi kadai, babu shirka, ba almara, ba bid'o'i, ba san rai, ba zaman banza, sai aiki don mu ci gajiyar aiki na gari ɗin a duniya da lahira. Maɗaukaki dangane da wannan ya ce, وَقُلْ اعْمَلُوا فَسَيَرَى اللَّهُ عَمَلَكُمْ وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Allah ce da annabi ya gaya wa al'ummar musulmi masu imani gaba ɗaya, wa qul i'malu, kuma ka ce al'ummar musulmi ku yi aiki. Jama'a ku yi aiki daban, ku shantake daban. To me Allah ya ce mu yi? To aikin da Allah zai ce taliki yayi ba aikin banza a ciki. Shi Allah yana umartar mu ne me aiki nagari. Inna Allah la ya'muru bil fahsha. الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. Inna Allah tabbas Allah la ya'muru bil fahsha, baya umartar bayi sai aikin alfasha da ba kyau.
wallahi tallahi Allah baya umarnin bayi da yin shirka. Wallahi Allah tabaraka wa ta'ala baya umarta bayi da ƙarya. Shirka a cikin mugun aiki ita tafi komai taɓarɓarewa. Ga laifinta idan mutum ya yi, sauran ayyuka masu kyau ma da yi sai su rushe. Me ya rusa su? Ashirku billahi. Gaskiya jama'a, gaskiya ga yanaka. Duk wanda kake son sa, to karka bar shi yayi aikin da zai halaka a duniya, karka bar shi yayi aikin da zai halaka ya shiga wuta a lahira. Komai kyamar gaskiya da yake yi ga yamar, ran da Allah ya sa ya gane, to baya da masoyi kamar wanda ya gaya mara gaskiya din. Ni da din nan daga kafa jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna zuwa yau, na san garuruwa cikin Najeriya da ƙasashe makwabta wanda in muka tafi wa'azin izala a da akwai masu jifanmu. Don haka ce a jefe mu sai na yi wahala kuma na ce akwai masu zagin. Wannan magana da nake faɗa, in wani na da gyara ya gyara. Sheikh Sa'id Hassan Jingir mataimakina na biyu, Sheikh Yusuf Sambo mataimakina na ɗaya daga cikin maluma masu wa'azi Sheikh Ibrahim Bawa Kafancan, dukansu sun yi makaranta a Katsina tun wancan lokacin, suna wa'azin tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji a birnin Katsina, babban birni mai kyakkyawan tarihi, wanda yana ɗaya daga gurin da aka fara kafa jami'a a wannan daula ta Sudaniya tun tsawon lokaci. Amma wallahi sai da shantakewa a ƙi karatu ta sa idan sun tafi suna wa'azin tauhidi, akwai ranar da aka nemi karara aka yaba a gurin da masu wa'azin za su zauna a Katsina. In ji Malam Sa'idu, in ji Malam Yusuf Sambo, wazirai na gaskiya. Wayannan jama'a da gaskiya kuka san su ko da wani abin daban? Suka ce wallahi aka yaba karara wai ka ai wa'azi a Katsina, kuma aka je aka fara wa'azi da iskar sahara ta kada ta yaba wa masu wa'azi da masu jan baki karara. To dole kawai sai da suka nemi komawa gida su canja riguna a wani yanayi wanda ba wanda yake so ya gansu a ciki, saboda sharrin shirka, sharrin san rai, sharrin ganganci. Don haka ya al'ummar musulmi, ko mutum na son mu ko baya son mu, ya san mu musulmi Allah ya mana baiwar ƴaƴa maza da ƴaƴa mata. To ka buga misali man, to zo masallacin nan, ka zo Gombe a yau, kai ka ban labari. Zarto saurayi a tsaye a daidai lokacin nan da rana ta take mutum miliyan nawa. Me addininmu? Yaya dangantakar mu da bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mun ce mun ji mun gani izalatul bid'a, a kawar da duk abin da yake shige wanda ba Islam ba, wai qawamatin sunna, mu tsayar da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu zama gangariyan mutane masu aikin yi a layin shari'a,
masu da'a ga Allah da manzan Allah da jagororin musulunci daga cikin mu masu imanin, na faɗa don gode wa Allah ba don cika baki da ruba ba. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Duk wanda shaitan ya mai sharri ya ce ya addini ka ƙaga da kanka ka yi abin da ka ga dama, billahi lazi ƙarya ne, ɓata ce. Dole aikin addinin musulunci sai an samo shi daga alkur'ani. Wallahi tallahi ba wanda Allah ya saukar da alkur'ani zuwa gare shi sai manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sadiq al-masduq. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tabbas ya kasance amfanin kanku ne ya bayin Allah, ya al'ummar musulmi. Ina za mu samu wannan amfani? Allah ce fi rasulillahi, cikin rayuwar manzon Allah. Kar ku yi gaban kanku, kar ku yi addini ba sunna a ciki, kar ku ɗauki fasarar kanku kuwa alƙur'ani, ku bi yadda annabin da aka saukarwa cikamakin annaba shugaban manzanni yayi fasara. Wanda ya yarda da alƙur'ani da hadisi da bayanai na sanin makamar addini fulla-fulla daki-daki a littattafan fiƙihu, littattafan shari'a, ikon Allah za mu yi kyakkyawar rayuwa. Da ikon Allah za mu yi kyakkyawar cikawa. Da ikon Allah kaburanmu zai zamanto kabari, wato dausayi daga dausayin aljanna. Da ikon Allah ranar tashar kiyama Allah zai daga darajojinmu ya shigar da mu gidan aljanna. Allah ka shigar da mu aljannar firdausu da rahamarka. Ya za a zo ana kiran mutane ku dawo ga Allah su dinga zumbura baki, wani ma ya zagi, ba kyau. Jama'a, wanda duk zai wa annabi sallallahu alaihi wasallam adalci zai yi gaskiya. Na rantse da girman Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba rawa yana kiɗa yana rausaya yana watayawa ba, inda wanda ya san yayi ya faɗa. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. Wannan karatu daga wani littafi ne? Zancen wa? Wanda ya saukar gawa? Allah a alƙur'anin ne ya ce wa ma allamnahu shi'ra. Zala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ba mu koyar da shi waƙa ba. Kai jagoran halitta gaba ɗaya ma a ce mawaƙi ɗan rawa, wa ma yan bagila, wallahi bai dace da annabi ba. Wa Allah ya ce mi koyi da shi? To yan ɗariƙar tijjaniya ƙadiriya ina kuka samo kaɗe-kaɗe da raye-raye har a masallaci? Aikin nan ba kyau. Ko kuna so ko ba kwa so hakan ba daidai ba ne, kuma kowa ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Wallahi tallahi wanda ya je da bid'a lahira, idan an zo shan ruwan alkausara annabi ya hango musulmi da fararen fuska da hannaye da sauran guraren alwala, gurran muhajjali masu fari da sofa ne, duk dandazon tashar kiyama zai gane musulmi. To yan bid'a ana tafiya wajen shan ruwan alkausar, sai ga yan bidiya sun kama gabansu sun tausa sun yi dawa. Annabi ya gansu a duniya sun rudi mutane sun ce su ma suna sallah. Sai ga hasken alwalaga wannan ya suka can haka, suka bi hagu. Ala halumma
ku saurara ya ku wanda alamun alwala suka bayyana ji halumma ku taho. Annabi bai san gaibu ba, amma Allah ya san ‘yan bid'a sun canja musulunci, sun yi rawa da mata a duniya, annabi bai koyar ba. Sun yi wa alƙur'ani yarfe, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba littafin da ya kai alƙur'ani. Gashi kuma wannan rantsewa gaba na gaɗi. Akwai wani bujimin malamin ‘yan ɗariƙa a Bauchi. Na ce ma jahili, na ce masa me, nasuwa, da kuka kabara sai na lura kun gano mutumin. Haka ne, sai ‘yan ɗariƙa suka fito suka yi ɓaramɓarama. Wani ya nuna wani ya ce ga wani Allah sabo, wani ya ce shi ne Allah, wani ya ce shehunsu ne Allah. Sai aka je gurin bujimin malamin ɗariƙa daga Bauchi, ‘yan jarida suka ce shehu ga wayansu ‘yan ɗariƙa sun ce su ne Allah, sun ce danginsu duk alloli ne. Sai ce waɗannan kafurai ne. A Najeriya ya faɗa, yadda na ji kuma kun ji, kuma yana da ransa a zatona. Ya ce kafurai ne. Da muka zo wa'azi, na ce ku duba wannan bujimin malamin ‘yan ɗariƙa. Yau ya ce wanda ya kira kansa Allah ko ɗan Allah ya ce waɗannan kafurai ne. Na ce, you are welcome. Sama da shekara 30 muna tukawa wa'azin tauhidi yana warwarewa, ashe ya sani. Yana rudan wanda suke gunsa inna rididi. Yana ce, ya mutum yana sallah, za a ce masa ba musulmi ba. Aka ce shirka yayi, zagin alqur'ani yayi. Kai a karatun naka baka san babin ridda bane? A babin ridda wanda ya zagi alqur'ani wa sunansa? Sai ce shi a gurinsa ba da dan izala musulmi ada suna gara kirista a gunsa, in ji shi a rediyo. In bai faɗa ba a ce bai faɗa ba. Ya faɗa. Sai an ɗariƙa suka yi gungu suka je gaishe shi a gidansa, muridai suka tashi ana tanjan kafiran kiristoci a jihar Filato banda masu sassaucin cikin da suka tare su a Mayango. Suka ce a kashe su, musulmi ne. Suka ce su ɗan ɗariƙa ne, wanda shugaban sunan ya ce kirista ya fi mar musulmi ahlus sunna. Amma suka ce ku kashe sheku. Suka kashe shi 15. Wa'anda ya fi son su akan mu ahlus sunna dan muna wa'azin tauhidi. In an yi a ce an yi, in ba a yi ba a ce ba a yi ba. Malam tausayi na rai, tausayi na sunan musulunci ya kama ni. Yana ga duniya ta mun hazo-hazo. Na tashi na yi ɓirari, na la'anci masu kashe muridansa. Na ce ba mu yadda ba, ha abada ba za mu yadda a gifta mana wani marar al'umma mutane da rashin kan gado su zaɓe shi ba. Tun daga nan in kuka lura na fara Muslim. Haka ne ko ba haka ba? Tsakaninmu da Allah, in ka samu ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko ɗariƙar Ƙadiriya, ka ce me addininka? Ba san rai, mu yi adalci, me za su ce? To wannan ɗin na kama, na ce kun kashe mana ‘yan uwa.
kuma ba za mu yadda ba za kuma mu sake zaben ku ba. Muslim aka zo gaba, General Muhammad Buhari ya fito neman zaɓe, bayan ya buga an murɗe watakila sau ɗaya ko sau biyu. Da muka zo na je da maturu na wa'azi, sai na ce mu zaɓi Buhari, an ce yana da gaskiya kuma musulmi ne ɗan uwanmu. Da aka zo jihar Filato, sai ƙungiyar Kiristoci mai sunan Kaulasa ta tara Kiristoci ta ce kul wani ya zaɓi Kiristan da ya ce yana tare da Buhari don Buhari musulmi ne. Sai barista Simon Lalon ya ce ko ba za a zaɓe shi ba a cikin ra'ayin ƙungiyar Kiristoci, ya ce shi yana son Buhari duk da musuluncinsa. Ni kuma na daɗe ina cewa musulmi ku tashi ku fito neman gwamna a Filato, mun fi su yawa. Tsoro ya jama'ar musulmi banda nai kira suka tsorata, suka kasa fitowa. Sai Simon Lalon ya ce shi ya goyi bayan Buhari. Aka ce musulmi ne ya ce ya goyi bayansa. Na ce to bayan hatsi ina wani tuwan. Na ce duk mu jefa wa Lalon ƙuri'a. Aka ce ai ƙungiyar Kiristoci ta ce ka a zaɓe shi. Na ce a buga mana gani. Muka buga aka ɗauke su muka gama Lalon ya zama gwamnan Filato don goyon bayan musulmi, mu musulmi muka zaɓe shi. An yi ko ba a yi ba? Ra'ayin Kiristoci ne bai ci ba, ko ba su da ƙuri'a. Haka dai ko ba haka ba? Ya shekara 4 lokacin da na ce a zaɓe shi, ni ba san shi ba, amma na san ya ce ya goyi bayan Buhari duk da musuluncinsa. Na ce to mu zaɓe shi. Bayan hatsi ina wani tuwan. Muka kada su suka fara munafunci, kisisi na mitin ɗin ɓoye, cin naman mutane watakila. Yesu ka taimake su in ji su. Annabi Isa ba Allah bane. Annabi Isa ba ɗan Allah bane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba Allah bane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba dan majalisa Allah bane. Allah bai da ƴan majalisa. Sai ce Yesu ya taimake su. Nace ba Annabi Isa kuke nufi ba, dan ba inda yace yana da iko irin na Allah. Kaf a karantawa Annabi Isa ibn Maryam ba inda yace shine Allah ko shine dan Allah. Babu wannan a littattafan at-Taurat ƙwarai. Ba wannan maganar a Injila ƙwarai. Amma Kirista sun faɗa ko ba su faɗa ba? Yace ku rabu da su, a iska suke yawo. Muka zo zaɓe na biyu, hawa na biyu, na ce mu sake danna ƙuri'a. Muka danna, Allah ya taimake mu, muka damfara su da ƙasa. A Filato in an yi a ce an yi, in ba yi ba a ce ba yi ba. Akwai wani da ya taɓa yin ministan Abuja, ba musulmi ba ne, Jatau Kadiye daga Mayango. Da ya ce yana tare da musulmi, ya ci zaɓe a Filato, aka murɗe zaɓen. Daga ranar da ya tsaya ya ci zaɓen, an shekara ta kai 20 ko ta kai ba. Kaga tun a lokacin mun fi su yawa, tun a lokacin ‘ya'yana ba su kai 10 ba, yanzu 42. 42 da matattu da rayayyu. Fankihu ma qaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا
jama'a ba a kada gaskiya komai nisan dare gari zai waye. Muka kada su tun zamanin Kadiyatin da ya ce ya yarda yana tare da musulmi a arewa, suka murɗe sai bayan kwanansa ya ƙare baya duniya sai aka fitar da jawabi daga kotunan alkalai sai suka ce Kadiya ne ya ci zaben. Ashe tun a wancan lokacin mun kada su. A duba tarihi, in na gyara a gyara. Allah ya saka wa Grand Kadi na jihar Gombe Alhaji Uthman Baba Liman. Wallahi wanda yake son zaman lafiya yayi gaskiya. Yayi alƙalanci, yayi shekarun, yayi ritaya, gashi da daraja, gashi da mutunci. Kuma wallahi an samu alƙali a Supreme Court a Najeriya Inyamuri da ya kasa yi gurin, aka ce a kama shi a ɗaure, an yi a Najeriya. To ga Alhaji Usman Baba da ya shuka gaskiya gashi ana. A cikin mu waye ba ganin girmansa, waye ba ganin darajarsa, me sanadi gaskiya. Qadim fil janna qadiyan fil nar. Allah ka yawaita mana alƙalai yan aljanna. Jama'a a madadin ni kaina da al'ummata ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna cikin Najeriya da waje, a Makka da Ingila da Amerika, yan izalanmu na duniya duka madadin mu kam muna taya jihar Gombe mai girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa mai sunan babana. Ina taya wato gwamnan jihar Bauchi